lafiya. Faɗi ra'ayinka. Al'umma mabambanta da ke layin bayan gidan Haruna Lauya wanda aka yi malakabi da Adukwai Street sun yi magana daki-daki kan halin kuncin da suke ciki kafin zuwan gwamna Abdullahi Sule. Sunana Alhaji Muhammadu Sani Wanzam. Sunana Salomi Tehemu. Sunana Kayyimu Muhammad. Sunana Idris Isa Tanga. Faɗi ra'ayinka. Subhanallah, an sha wahalar ruwa sosai. Wannan hanya ta kai ta kawo mafi yawancin masu motoci sai dai su ajiye da ke tsakanin nan dai sai dai su kai gidan makota su ajiye. Sai dai iri-irin masu abin hawa mashin mu lallaba mu san inda za mu shigo. Amma duk da aka ce aka yi ruwa, aƙalla masu mashin duk wanda kace masa layin Adukwai zai ce maka amma ba za a kai gidan na Maliya ba ko? In kace masa za a kai gidan na Maliya to zai ce iyakacin sa kofar gidan na Maliya amma daga nan ba zai huce ba. Idan kace masa ku zaga ta hanyar makabarta sai ce to malam ka nemi wani. Saboda ainihin rashin kan hanya da ruwa ya lalata mana hanya an sha wahala sosai. Gaskiya wannan hanya yadda mai girma gwamna ya yi shi ba abin nan za mu ce mishi. Wallahi tallahi idan ka tuna baya sai ka yi kuka. Saboda kasancewa munin hanyar karfe 7-8 yana wa kowa a gida. Saboda hanya ba kyau. Musamman a ce maka ana yin ruwa. Idan ana ruwa akwai lokacin da za ka tsaya ma a bakin hanya ne. sai ka haƙura ruwa ya kai ya komo ya yi yadda yake so kamin nan za ka shiga cikin gida. Shi yasa mutane tun daga karfe 6-7 idan suka ga hadari a gari suna ƙoƙarin su dawo gida. Sannan idan ma ba lokacin ruwa ba za ka gani saboda magudanai na mutane da suke fitar da ruwa daga gida hanya babu kyau, ƙasa sama da ƙafa ma da ƙyar kake tafiya. To amma a yanzu a ra'ayina a ra'ayin kowa a angon nan ba mahaluki na zai ce maka bai ji daɗin wannan abin da mai girma gwamna ya yi ba. Wallahi ba abin da za mu ce ma mai girma gwamna sai dai mu ce Allah ya sa ya gama lafiya, Allah ya masa jagora, Allah kuma ya tabbatar masa da alkhairi. Bayan gida Haruna Lauya Street wannan. Amma na da mutum bare iya wuce nan ba. Saboda rami na kin ga daga nan har kasa rami ba kyau kuma ba mu iya. Ko da kafa ma bare ke iya daga gate namu har kasa nan bare ke iya taka ba. Saboda hanya ba kyau ne ba. Amma yanzu na wallahi tallahi muna jin daɗi. Mun gode the governor of Nasarawa State. Allah kala maka arziki. To mu Yesu alhamdulillah mun gode wa Allah. Mun gana kasa. Layin nan sai na zo shi layin nan. Wallahi akwai fila can. Ana neman 200,000 ba mai san filin. Tun nan fara hanya nan an bizo naira kusan miliyan 4 sun ce ba za su da shi ba. Hanya ta fi komai kawo ci gaba rayuwa. Duk wani gina za ka yi in ba hanya ka dai gina rumfa ne. Amma da hanya to development na samuwa yanzu nan. Development ya kawo na layi makabartan nan. Yesu ya kawo mana shi. Hanya ba karamin abu bane. Ba karamin ci gaba yake kawo ba. So alhamdulillah mun gode wa Allah. Duka abin da za mu iya kawo muku kenan shirin Directorate of Strategic Communications ofishin gwamnan jihar Nasarawa karkashin jagoranci da sahalewa na Malam Yakubu Lamai. Shiryawa Hassan Musa, tacewa Muhammad Baba Alhaji.